an ce kai mutum ne mai taimako sosai ko ba ka bane ba to shi mai taimako dole a danga zuwa ana neman taimako a shi wannan haka yake to alajan Allah mata ta ce ta san ina da aure mata ta ce jiya aka samu karuwa alhamdulillah ya tara ta haifa kuma gaba ɗaya da sai ya jiya masa raguna gaba ki daya shaye a gani tara yana da zo ka taimaka mu kuma ga gidan da nake an bani quick notice kyan zuwa kamar 300,000 wanda gani kuɗi ne za ka yi taimaka mu ba na sani Allah sarki to ai idan da ɗazan ka zo wallahi da ka samu amma yanzu gaskiya kama kar wallahi ɗazan nan aka zo aka karɓi kuɗaɗen nan ya kage ni biya na ji ba aka ban ba na garan dawo matsaloli ya gaje ba aka bana ba ai misali dai na kuma ne wani man lafiya ba alaji ka za mu faɗa wa matsaloli da gaba gida ka ce ba ka ban kuɗi ba wallahi alaji ya gaba ni alaji ya gaba ni wallahi ya gaba ni ina nan da kai wannan dan iska ne shi cikin gidan nan faɗa ma matsaloli na gaba gida kuma ka ce ina ne wallahi ya gaba so ku dauke mashi wa zai dauke ni alaji lafiya dan dama ne ni nan madara ne wannan ba na faɗa mai matsaloli na kuna da kuɗi ba ma ne ba mu alajin mu ya kai alaji in na kama ka waje ka mutu